Rikicin manoma da makiyaya a jihar Bauchi ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda da shanu sama da 30 a ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi. Wannan dai na zuwa ne bayan al'ummar yankin ƙauyen Kaduna da ke ƙaramar hukumar Bagoro sun shaida manema labarai cewa mutumin mai suna Irmiya Yohana ɗan shekaru 40 ya rasa ransa a sakamakon arangamar bayan da wasu makiyaya suka kore shanunsu a cikin gonarsa. To sai dai rikicin ya yi muni ne bayan da 'yan uwansa suka gano gawarsa a cikin gonarsa. Nan take suka fusata tare da hallaka shanu sama da 20 da kuma tumaki guda 19 a matsayin harin ramuwar gayya. Bayan faruwar lamarin, wakilinmu Muhammad Umar Bauchi ya zanta da shugaban kungiyar Fulani makiyaya ta ƙasa reshen jihar Bauchi, Kabiru Yusuf Adam Tilde, ga kuma abin da yake cewa. Ai ba shakka arɗonmu da yake nan Bogoro ya kira ni kwana 3 da suka wuce ran Alhamis kenan da ya gabata cewa an samu wani manomi aka samu gawarsa a mace wanda ana ganin kaman kashe shi aka yi. So dalilin haka yan uwansa suka zo suka samu gawar kuma suka ga akwai kafan dabbobi wato shanu a inda aka yi wannan abu. Suka ce to da alaman wanda mai kiwon nan hala shine ya aikata wannan aika suka bi kafan wannan dabbobin suka je rugage. To da suka je suka samu shi mai gidan suka kama shi. Bayan sun kama shi jami'an tsaro kuma suka zo suka shiga ciki. To amma su ma kuma mutanen sai suka yi kuskure su ma suka ɗauki doka a hannunsu suka kori shanu 400 da wani abu. Bayan sun kore su kuma suka kashe shanu 100 da wani abu. So abin da ya faru kenan. To bayan faru wannan al'amari tun da ka ce kai tsaye ya to kamar akwai ni a zuwa yanzu wannan gaba aiki akwai ni bincike da aka yi ko wani mataki da kuka dauka tun da kai tsaye abin ya shafe ku. To alhamdulillah wannan abun na faruwa ana faɗa min kuma ban yi wata ba. Na kira security na yi magana da CP Commissioner of Police, na yi magana da shi His Excellency Deputy Gwamna na Bauchi, na yi magana da shi Honorable Commissioner na Livestock, na yi magana da Chairman na Bogoro Local Government da sauran related people da abun ya shafe su manyan mutanen mu kuma sun ba da goyon baya, sun ba da haɗin kai, sun taimaka kwarai da gaske wanda wannan rikicin Allah takaita bai watsu ba a sauran wurare kamar yadda aka ji tsoro a farko. So shi Deputy Gwamna da kansa ya je, Commissioner of Police da kansa ya je, da Commissioner na kananan hukumomi Honorable Isa Babayo Tilde duk sun ba da gudunmawa. Shi Chairman na kamar hukumar Bogoro shi ma ya iya kokari saboda haka an je an zamna su makiyaya suka ce lalle sun bincika kuma sun ji wanda ya wannan laifin amma ya gudu. Yanzu ana kan neman shi, insha Allah za a kamo shi kuma za a kawo hukuma. So kuma wanda aka kashe masu dan uwa, gwamnati ta dauki alkawari za ta je ta biya iya abin da za ta iya na kokari domin yaran da ya bari a dauki ɗawainiyan karatunsu. Sannan kuma su makiyaya wanda ba su san komai ba su ma aka kashe masu shanukansu da tumakansu, gwamnati ta ce za ta compensating ɗinsu, za ta biya su wannan dabbobin su yi haƙuri. Saboda haka yanzu an ce kowa ya haƙuri kar ya dauki doka a hannu. Kuma yanzu nan ma daga nan in na tashi can mitin din za mu je insha Allah. An riga an samu bakin zare insha Allah komai ya tsaya abin da ake. Jika bakulatari ne yayi wannan kisa din kamar yadda to yan sanda suke magana. Yanzu ana kan bincike. Tunda an ce wanda yayi abin ya gudu to kaga in aka ce mutum ya gudu da alaman yana da laifi. In mutum mai gaskiya ne ba zai gudu ba. To kuma inda an kama shi ne za a tabbatar, amma tunda an ce ya gudu ana neman sa kuma an ce za a kawo shi to yanzu insha Allah muna nan muna saurare. Idan aka same shi aka kawo shi sai bincike abin da ta bincike ya aikata insha Allah za mu faɗa mu. Kazalika shugaban ya yi kira ga Fulanin da suka shiga cikin ɗimuwa a sakamakon rikicin da su kwantar da hankalinsu su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. To alhamdulillah kira da na musu kuma wanda zan kara maimaitawa yanzu shine su kwantar da hankalinsu tunda already jami'an tsaro da gwamnati sun shiga ciki. Su kuma mutanen Bogoro Local Government suna da ilimi su ma. Mun yi magana da manyan su wanda suka kashe wannan shanun ma yara ne kuma duk inda aka je gari akan samu irin yan zamne gari banza. Suna jira ne abu ya faru su ɗauki doka a hannu. Amma na yi magana da masu ilimi kuma sun faɗi maganganu masu kyau masu karfafa gwiwa. Saboda haka su ma sun ce duk yaran da suka yi wannan abun za su kama su kuma su kawo jami'an tsaro. Saboda haka babu wani tsoron da ya saura yanzu. Kuma ina kiran ga makiyaya na jihar Bauchi kuma musamman na Bogoro Local Government kada wani ya kuskure ce zai ɗauki doka a hannunsa. Tunda muna da gwamnati, duk abin da aka yi yanzu gwamnati ta shiga ciki kuma mun ga abin da gwamnatin ta fara yi. So saboda haka in wani yana da wani korafi to ya kawo report ya zo ya faɗa mana kuma muna tare da gwamnati za mu faɗa musu kuma muna yi ba abin da gwamnatin suke wato kulliya na biya kuɗin sabulu. Masha Allah. Da take tabbatar da faruwar lamarin, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce lamarin ya faru ne a karamar hukumar Bagoro. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi CP Aliyu Sani Omolori wanda ya ziyarci inda lamarin ya faru ya ce an tsare shanu 249 tare da kama wasu mutane don fara gudanar da cikakken binciken lamarin.
lamarin. To sai dai kuma binciken farko ya bayyana cewa wasu mutane ne waɗanda ba a san ko su wane ne ba suka kashe Yohana ba wai makiyaya ba. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta fitar mai ɗauke da sa hannun kakakinta, Ahmad Muhammad Wakil ta ce a zuwa yanzu an kama mutane da dama kuma tuni an fara gudanar da bincike. Daga nan kuma sai ya buƙaci al'ummar yankin da su kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da tafiyar da harkokinsu na yau da kullum tare da shan alwashin tabbatar da zaman lafiya a yankin. Ƙarshen rahoton kenan. Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.